أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna wa Allah godiya maɗaukakin sarki da isa damu a wannan lokaci mai albarka cikin wannan maudu'i na tarihin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai matukan muhimmanci ga dukkan mumini a cikin kowane irin yanayi. Babu shakka ilimin tarihi ilimi ne wanda malamai suke faɗa masa yana cikin manya-manyan ilimai na addinin musulunci, wanda yake babu wani musulmi wanda zai wadatu daga sanin ko samun wannan ilimin don sulhunta ko don kyautata rayuwarsa ko don ɗaukan darasi daga cikin darussa na rayuwar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka suke faɗan cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ya kawo a wajaje da dama da yawa wa'inda suke wajeje ne wanda na tarihin al'umman da suka gabata da annabawa da suka gabata, annabawan Allah wanda yake kafin zuwan alkur'ani da yawa wasu sun bace tarihan ba a san su ba, wasu kuma an harrafa su, an bata su, an shigar da ƙarairayi a ciki, wasu kuma da su din amma ɓoye su ma ake yi. Allah subhanahu wataala ya zo ya fitobar da su a Qur'ani, ya ba da su misali tarihin annabi Adam a Qur'ani, annabi Nuhu, annabi Yusuf da rabon uwansa da rabonsa da mahaifinsa da dawowansa, da annabi Musa da abubuwan da ya faru tsakaninsa da Fir'auna da Tursinin da sauran abubuwa da a tarihinsa, da duka dai sauran annabawan Allah subhanahu wata'ala wanda yake an ba da su a cikin alkur'ani, wanda yake Allah subhanahu wata'ala yana faɗa ma annabi laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, kamar yadda ya sake cewa kullum na kusa alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Haka dai wannan duka abubuwa ne wanda suke nuni ga matukar muhimmanci ga tarihi, wanda yake ba wani mai ilimin addini da zai yi wani abu a gudunmuwansa a ciki ba tare da ya isti'ana, wato ya yi riko da tarihin musulunci a cikinsa ba. So wannan yana nuna mana matukan muhimmancin ilimin tarihi, kuma har wa yau ilimin tarihi ko a zaman rayuwarmu kakan saurari tarihin wane don ka ji misali idan salihi ne za ka ɗauki wasu darussa daga cikin rayuwarsa, yadda aka yi nasara da yadda za ka bi kai ma ka bi wannan hanyar nasa don ka ɗabbaka su akan rayuwarka, ko Allah ya sa ka dace kai ma da irin yadda ya samu nasara. Haka shi ma saɓanin haka za ka ɗauki darasi a cikin wani wanda ya yi ba daidai ba da sauransu. Duk tarihi yana rawaito mana wannan don ya zama mana ibra, wato ya zama mana darasi, mu ɗauka darasi don mu aiwatar da shi a cikin rayuwarmu. So haka ilimin tarihi matukan muhimmancinsa ya isu. So ballantana kuma a ce tarihin na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, alhabib sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mun sani babu wata al'umma wacce ta kula da tarihin manzonta ko shugabanta tun farkon duniya har zuwa yau kaman al'umman musulunci, wanda ya kai ga har takalminsa sallallahu alaihi wasallam akwai wa'inda suka yi rubutu musamman akan takalminsa kawai, ba ma rayuwarsa gaba ɗaya ba. So sallallahu alaihi wasallam kusan komai nasa al'umman musulunci sun ba shi inaya, sun ba sa kula, saboda komai nashi sallallahu alaihi wasallam makaranta ne, abun koyi ne sallallahu alaihi wasallam. So akan haka za mu iya ganin ko malaman hadisi da farko da yawa ma ba a rabe ilimin hadisi da ilimin siransa ba sallallahu alaihi wasallam, wanda zai sa iya ganin littafin hadisi na farko kamar ismu wadda haka da yawa akwai yadda ba za su iya wafinta da kawo abubuwa
na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, gazwatuhu, hayatuhu da wasu abubuwa nasu. Har a cikin Bukhari za mu samu yana da kitabul magazi wanda yake a cikin Bukhari ne, kuma yadda ya kawo wa rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam kafin baisa da qabla da ba'dul baisa, yani kafin aikosa sallallahu alaihi wasallam da bayan an aikosa. So duka wannan haka, duka in muka duba su sunan da su musnad Imam Ahmad duk za mu gani suna kawo babul jihad ko kitabul jihad wanda yake duka siransa ne sallallahu alaihi wasallam ake sabowa a ciki. So babu shakka siran sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babban abu ne wanda yake ba za mu iya wadatuwa da shi ba a cikin rayuwarmu na addinin musulunci da sauran ma rayuwa na duniya baki daya. Allah ya saka malamai da alkhairi suke faɗa mana, kusan wanda ya suka fara inaya da wannan kamar da rubuta ko kiyaye siran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun daga wato tabaka na farko, wato tun daga lokacin su Rotu bin Zubair, kusan ana maganin su ne suka fara kokarin rubuta siran annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma mun samu da dama daga cikin kaman Ali ibn Hussein ibn Ali radiyallahu anhu yana faɗa cewa ana koyar da mu siransa sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake koya mana sura a Qur'ani. To saboda haka lallai Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi kokari kwarai wajen dawwana tasirin siran annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa baya, yadda su Muhammad ibn Ishaq, su kuma mashhurin malamin tarihin nan wanda kusan shine wanda za a iya cewa mu'tamad, wato littafinsa ko rubutun da yayi a cikin tarihin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga baya ibn Hisham ya zo ya karfafe shi, ya tattace, ya kara da shi ya ci, wanda aka fi sani da siratu ibn Hisham. So wannan a takaice game da abin da ya shafi sira kenan sallallahu alaihi wasallam, siransa kenan. Kuma insha Allah za mu yi kokari a wannan bigire mai albarka insha Allah mu dauka tun daga haihuwansa sallallahu alaihi wasallam har zuwa intikaluhu ila rafiqil a'la sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allah za mu tabo abin da ya shafi kamar yadda muka ce tun daga haihuwansa, aikosa, yaƙoƙin da ya yi sallallahu alaihi wasallam, nasabarsa sallallahu alaihi wasallam, da shama'il, wato shama'il abin da ya shafi hai'ansa sallallahu alaihi wasallam, halittansa da kuma halayensa sallallahu alaihi wasallam, da irin ladubban adab din abubuwa yadda yake sanya kayansa, suturansa sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To insha Allahu halka na gaba muna fatan bi iznillahi ya zama abin da za mu yi tarkizi a kai kenan, za mu fara tun daga kafin ma haihuwansa sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawa daga cikin littafan addinin da suka zo a Taurat da Injil duka akwai isharat na zuwansa sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin wasu abubuwa na Larabawa, saboda mu san me yayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a lokacin ya sami Larabawa akai, kuma wani irin canji ya kawo masu a ci gaba na rayuwarsu ma kafin na addini, sannan kuma da irin yadda ya tsarkake rayuwarsu, ya hada su da aisara su da Allah subhanahu wataala. insha Allah halka na gaba bi iznillahi za mu zama tare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.